Senang kedua. It's my day, Yamamito. Never small thing. My people can't see how this mother enjoy. Ewe, miye. Wana mutum mana wani gari ne yake. Mutumin Plateau ne ko mutumin Jos ne ko mutumin Gasa ne. Da suna yawa can naman kankare ne suna cin. Mutumi, ya kana jin shi? Ya kana jin shi mutumin nan? Kana cin muryan shi kuwa? Kana ga wannan nama yana shiga maka wuya? Iwi! Iwi! Yana sai ci akwarin naman fa, yana sai ci akwarin abun. Wayyo Allah! Mutumin nan, naman ya shiga maka wuya ko? Ka ji shi da sauti? Da ka yadda shi mana mutumin nan, ya isa haka, ya isa na can ya isa. Ka bar shi mana mutumin nan, ka bar shi. Don Allah ka yankuri ka yadda sauran mana, ka yankuri ka yadda shi. Ka yadda shi mana mai gida. Ya me ya faru kana duba ne? Kana cire mishi kwaya danunsa ne? Kaga kwakwalon shi kuwa? Ka cire abun gada abun meko na kisan shi kuwa?